Mubarak. Na zaɓi mai inganci gara a doken hanci. Damu big data Data ne da ba hayinci. Damu big data Babu kamar shigun inganci. Damu big data Da farashin su mai sassauci. Damu big data Da iya tayin mutum gari cajin. Damu big Ga data katin duba wa Ekneko. Damu big Gate data na sayan wuta mun shirya. Damu big Da data subscription na Nasgo TV. Damu big Da data StarTime da DSTV. Damu big data Registration na jan mun shirya. Damu big Da wa data Ekneko ku bar jayayya. Damu big Sauki ya data zo a wannan hanya. Damu big Na data taimar a zo mun shirya. Damu big data Sauki ya iso al'umma garzaya kwastoma zo ka sauke hajar da mu bin da taso.